mai neman sa dole ne ya taho ga kai. Shi Allah a suna yake amsa gaibu ko zahiri, shi makagin gaibu da zahiri ne. Ganin ainihin ma'anar gaibu ko zahiri a fili sai ka dubi jikin Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nan Allah ke misalin gaibu da zahiri. Ku taho mu ci. Wa ake kira gaibu, waye mun rufe gaibu banda kai. Ya ilahu ya rabu, zahirin kira gaibu, mai batu cikin kutubu, mai cirewa rai aibu, du matakalar bubu, yarje ka so na kai rabu, baitika na ajaibu, baka mai na alajabu, na kashe makiya rabu, a duk saka na karya dubu, ka yarda jalata abu, bugu da nazarin kalbu, cikin ka zan yi wahabu, dawwama cikin ladabu, duk abin da zan furta so kai lamuni da yardar ka so na kai. Wa ake kira gaibu, waye wani furfe gaibu wanda kai. Rabu kai salatinka, ga mai fita da buyanka, tambarin buwayarka, mai gani da kallonka, mai fada da harshenka, mai zuwa da sunanka, yunkuri na aikinka, na cikin wasiƙarka, lazumin ma'aikanka, salata malakanka, wajibin biyayyarka, kana rabu burgarka, shadan bari da washinka, ma'ana rasulallah mahamudu fatu taskarka mai da kai. Rabu sa iyalansa, sa sahabu sun bisa, auliya limanarsa, a hababu haularsa, sa abban majikansa, yayi buce a tallansa, wai da lokaci nasa, duk ya baiwa kakansa, na tambulo jakadansa, don rasulu min bisa, don mu rabu na fansa, so da mu akai akasa, zul jalali yaran mutum mu so da wa murmudu bi kakaci kai. Wa ake kira gaibu, waye wani furfe gaibu wanda kai. Assalam alaika jakada mai bayyana cikin Allah, assalam alaika sarauta mai wanzuwa da la haula, assalam alaika buwaya mai tabbata.